wannan shi ake kira ɗan tumfafiya bushashe. Kamar wannan shi zaka je ka samu. Muddin kina so ki haɗa maganin mallaka, muddin kana so ka haɗa maganin mallaka, idan ya kasance duk wani irin magani da ka sha domin ka mallaki iyalinka abu ya kasa yiwuwa, ta iya yiwuwa tana fama da matsalar iska, shedanu waɗanda suke yawan sa ta waswasi, kuma ko da magani zaka sha ba yadda zaka yi sai sun bi hanyar da suka lalata wannan magani. Ma'ana idan ka sha magani domin ta nutsu ta samu don ku samu zaman lafiya da ita, zaka gani wannan maganin baya tasiri. Idan kuma ka lallaba ka samu wani magani wai domin ka shafa, idan kun kasance tare da iyalinka zaka samu dama ka mallake ta, sai ka ga waɗannan shedanin sun zo sun lalata wannan dai magani dai still dai, kuma a kore yaushe ta kasa ma biyayya, kai kuma saboda soyayya ka kasa rabuwa da ita. A taƙaice kana santa, san ita kuma kullum wulakanci bata daina ma ba, ko yana maka ko kuma shi mijinki ya miki ko kana mata. To ma'ana ku namiji zai amfani da wannan fa'ida, mace za ta iya amfani da wannan fa'ida. To abin da za a yi shine wannan ɗan tumfafiya samo shi ka dake shi. Idan ka samo shi sai ka samo kitsan damo ka haɗa, sai ka dinga shafawa, ka kasance da iyalinka. Idan da kun kasance tare, bayan ka shafa wannan akan halittarka lokacin da za ku kwanta, bi iznillahi za ka mallaki matarka. Sannan ke ma idan kina fama da matsala ta kin rasa gane kan mijinki, ba kwa samun zaman lafiya da shi, duk wani magani da kika yi domin a ga an samu kansa, ba ma a mallake shi ba ma amma zauna da shi lafiya a biya gagara, so bi iznillahi to ki yi kokari ki wannan hali. In dai kin yi matsi da shi lokacin da ya kasance tare da ke, zaki mallake shi bi iznillahi. Wannan yana da mutukar ƙarfi. Ku yi lakin ku yi shiya dan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin nima na samu ƙwarin gwiwar lalubo muku wasu sirrika irin wannan in ci gaba da kawo muku su.